Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkan sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Kuma tare da Aliyu Bika tallacin channel ɗinmu na Kacalla Enterprise. Yan uwa in wannan ne farkon zuwan ga channel ɗin nan mara roƙon ka daga danna mana kalma mai alamar da ta subscribe sannan kuma bidiyon ta burge kuma da sharing da like. A yau insha Allah bidiyo mu je muku bayani akan wani magani mai suna Boska tablet. Boska tablet. Su waye dace su sha da su kuma su waye kamata su sha, su waye ba za su sha ba da su waye kamata su sha. Kuma bidiyon har ƙarshe domin ganewa idanunku su wanda za su sha da wanda bai dace su sha ba. Sa'annan kuma ga masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓa ta Instagram ɗina gashi nan fuskar screen ɗin. Mun gode. Boska tablet gashi nan yana nan kamar haka, ga shape nasa yana nan a kwalinsa yana nan kamar haka. Yana ɗauke da paracetamol miligram 500 sannan yana ɗauke da caffeine 30 mg plus caffeine 30 mg. Yana da 100 mg na paracetamol plus 30 caffeine a cikinsa. Sannan ya fito daga wani babban kamfani ne na duniya, kamfanin Orange. Sa'annan kuma an yi update nasa, last update da aka yi an ƙara wasu abubuwa a cikinsa 27 ga watan 6 2014. Sa'annan kuma shi Boska ba maganin ciwo ɗaya yake yi ba, yana maganin ciwon kai, ciwon jiki da kuma wani zazzaɓi kaɗan haka. Sa'annan kuma wanda ba a yarda su sha ba su ne irin mace mai juna biyu, mace mai ciki, sannan mace mai shayarwa, sa'annan mai ulcer da mai asthma da kuma mai diabetes. Su ne wanda ba a yarda su sha ba, sannan kuma da yaron da bai kai shekara 12 ba. Su ne wanda ba a yarda su sha ba. A nan ne muka kawo ƙarshen bidiyon. Ɗan uwa in wannan ta farko ku tana ina ƙara tunatar da ku danna mana subscribe da alamar like. Sannan ku ci gaba da bibiyan ta ne domin kawo muku bidiyo ire-iren irin wannan. Mun gode.